Jam'iyyar PDP mai mulki a jihar Adamawa ta yi nasarar zaɓen ƙananan hukumomin da suka gudana, inda ta lashe baki ɗaya kujerun yankuna 21 a jihar. A cewar sakamakon da hukumar zaɓen jihar ta Adamawa Independent Electoral Commission (ADCIEC) ta fitar, PDP ce kuma ta cinye duka kujerun kansilolin banda mazaɓar Damsa da ƙaramar hukumar Damsa ta NNPP ta ci majalisa ɗaya. Da yake sanar da sakamakon a jiya Lahadi a birnin Yola, shugaban hukumar zaɓen jihar Muhammad Umar ya ce jam'iyyu 12 ne suka shiga zaɓen daga cikin 19 da ke da rajista. Zaɓen na Adamawa shi ne dai na farko bayan hukuncin Kotun Ƙolin Najeriya ya hana gwamnonin jiha sauke zaɓaɓɓun shugabanni a ƙananan hukumomi. A hukuncin nata na ranar Alhamis, kotun ta kuma bai wa ƙananan hukumomi 'yancin kashe kuɗinsu da kansu a matsayinsu na mataki na uku a tsarin gwamnati bayan tarayya da jiha. Sannan ta umarci gwamnatin tarayya ta dinga tura musu kasansu kai tsaye ba tare da ba ta hannun gwamnoni ba, yadda Kotun Ƙolin ta takawa gwamnonin burki kan ƙananan